shekaru ba. Wannan ya ce kwankwaso. To bari ka ji kai ya shi can wancan ne kare na. Ai kuna ga sai ya fa gida. ka ga yara Wallahi abubuwa ne suke tafiya daidai da zamani. Haji yaro ya abu gida kai shekaru yace ku kai kuma yace kwankwaso. A su kai maza alama ba. Yace abu gida. Kamar ya ka ga dai abin da yake faɗa. Kai dai abin da ya faɗa daidai da ra'ayin. To bari ga kani na zai faɗa bari ka ji abin da zai faɗa. Kai zo sauri mana zo sewa ganduje duk yan siyasar ƙasar nan ka rasa dole sai ganduje zaka ce maza kuma ka canza wadda ni ina hakuri nake wai ku za ku ji abin da zai Wato ba abin da yawan dariya irin yadda yake frown. ai ku za canza kai ka canza fa canza Sani Buhari. kai koma gandujen koma